Assalamu alaikum. Arewa channel. Har yanzu muna cikin wannan littafi mai suna Halina Jari na wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. An masu raro suna biyo da mun kwane inda muka ji Mansur ya ce gaskiya ba inda take zuwa sai dai yanzu tunda ka zo sai ka karan da ita. Daga gari na so ta dinga fita da Aliyu to ka san kuma na gabata da lokacin kansa ka san shi son to sai ka ce mun gwafa. Kullum cikin nazarce yake suka yi dariya gaba ɗaya sannan Fatima ta samu damar gayar da Ahmed ya ce Fatima me zan samu a kicin ɗin naku don Fatima ba za ku rasa ragowar abinci ba. To masu sauraro anan muka dakata da za mu ci gaba ku ci gaba subscribe ɗin mu Hausa ya sai kun ji. Mansur ya ce kai dai ba ka zo da wuri ba sai ka jira na dare. Fatima dai bata ce komai ta tashi ta nufi kicin tun kaɗan ta fito ɗauke da sai ta ajiye gaban Ahmed tun kafin ta buɗe ya sa hannu riƙe ta buɗewa cikin barkwanci ya ce yau ‘yan ƙanwata sannan ki da aiki kin ga kin taimaka ni don bawan Allah tunda na iso ciki na yake buri suka kwahi da dariya har da ita ya ɗauki play ya zuba akan zai fara ci nan take ya fara setting sport ne zan fi so da yake cikin plus aka yi ajiye gefe ɗaya kuma jollof ɗin macaroni ce ta ja busasshen kifi da attarugu tunda Ahmed ya fara ci bayan da santi babu abin da yake sai zance yake yana santi ce wai a gidan nan na kuka samu koko ne don na san ba hajiyar mace ta yi ba larabawa ko za a maida ta garin su ya ba. Mansur ya cikin mu ya ce ba wata Fatima ce ta yi. Ahmed ya ce hala abin da ta karanta kenan ta dai bata ce komai ba sai kofa da ta ɗauka ta zuba masa fasashen kokon duk da Mansur ya san dalilin da yasa ta yi girkin amma sai ya share ya ce ai ƙanwata take ba wani karatu mai nisa ta yi ba secondary school graduate kawai ba wuce mata nan gaba girkin. Kuma ya ce wai ko tsaya duk inda mutanen gidan nan ni fa ba abin ban ga hajiya ba. Suka ƙirƙire da dariya sannan Mansur ya ce ka duba plate ɗin gaban ka da kyau ko za ka gan su ai ko kunu ba ku ci santin nake kuma da ce ai haba dai kai baka san daidai ya Aliyu ne. Ahmed ya dubi Mansur to yaya kaji dai Fatima ta ce ba santin nake ba daga ya dai ba su da niyyar dariya sai ya ce to ni na ji santin nake amma dai ba nake ba kai yaya don baka ci kaji daɗin ɗinan su ba yasa kake min dariya don na yi santin. Mansur ya ce ai ni Fatima ruwa din take tun da ɗazu ina gida amma bata bani ba. Ahmed ya ce wai haka ne ta zo ta kai a daman hajjiya na yi wa amma kai ɗebo maka ta miƙe. Mansur ya yi saurin dakatar da ita no da wasa nake idan da buƙatar zani har kicin ɗin nan ɗiba. Ahmed ya ce ba ka ku bani amsar tambaya ta ba. Fatima ta ce tsaron hajja ta tafi gidan ya Aliyu ya tafi makaranta ya Nazir ma ya fita su Laraba suna kicin sai ni kaɗai a gida. Mansur ya ce sai ni kuma da ba a sani ba ta ji kunya da ba da lissafa da shi ba don haka ta ɗan jarida ta shiga ɗakin. Mansur ya bi ta da kallo cike da jin daɗin yadda ke cikin jiki ta har tana hira sosai da shi ma Ahmed ya ji daɗin yadda ke girmama mahaifinsa take kuma karamta gidan yadda haɗa mata cikin mai faɗi da tsafta ya ba ta da hankali ba dai har yanzu yana da tambaya akan ta ina iyayenta suke. Da safe misalin karfe 10:30 Fatima na zaune a falo gaban Lagos ce na tsotsar hankali cikin nutsuwa. Ahmed ya yi sallama ta amsa mai shiga ya zauna fuskar dauke da murmushi kafin ta ce komai ya ce Fatima kina da huta da yawa a gidan nan waye ya shagwaba ki da kaya zaki hada sai dai ta gaishe zan ta ce ya Nazir ne ya kawo min jiya da ya fita ta sake idan ta ce yaran ya kawo min jiya da ya fita saka suna dariya jefi domin tana son zama da mutane mai raha don haka yi ta zolayar ta akan girki da ya ba da daɗi tsara mai lalle ya yi aure za rinka koyawa matar shi da irin girkuna masu daɗi. Tana ɗan dube ta ce yanzu za ka yi breakfast ɗin ko sai an jima. ya ce ina zan iya kawai an jima ina fatan muke mafarkin girke-girke ne ya tashi daga bacci yanzu saboda sayar da cin abinci ke kawo jin yunwa yanzu ni ma yunwa nake ji. Ta kalle ilimin a idon ta ya ce yes saboda na san zan a wajen ki amma Abuja sai in ko ban karya ba kuma ban damu domin na san babu mai bani amma yanzu aikin ga har na tashi da wuri ta rike ta da kicin ba ɗau da sai ta fito da za ta wuce da teburiya a kawo min nan ba bako ba
ƙasa nake cin abinci ta koma kicin ta ɗauko tebur mai bada wani haɗaɗɗen plate na ruwan zafi ta shimfiɗa ledar cin abinci sannan ta jera mai kayan gyaran ta turaren game da ƙamshi sannan ta sindira kawai wani abinci ke banza menene ko ta kwashe ragowar sweet ɗin za ta nufi ɗakin ya dawo da ita. Kuma zo ki ƙara salladan ki mana ba tare da ta musu ba ta da alzanta ko wani abu ne ba ta zuba masa sabanin haka sai ta ji ya ce baki faɗa min sunayen ku ba ta sunkuyar da ta fito masa don ta san kowa da ya san kunun gyaɗa wannan kunun gyaɗa ne ɗaya fa ya katse ta da kuma bascom da ishiru tana lan yana zuba lemu ci gaba yayi akan haɗa shi kuma muke buƙatar yayi haɗa da shi ta lumshe lura da gaske yake ta fara lissafawa a nan buƙatar wake naman kaza a taro ya ce hajiya irin wannan girki da ki koya min na koma ga kuka in ya rika yi min naji sosai haka ta ce to kin ji Fatima sai ki ba da himma. Fatima ta nemi ta ce good on ji hajiya ma ta maida hankalinta ga sai ta ce gaba za a wanke wake ɗora shi a tukunya ta fasa a sauke sosai a sauke a canza ruwan sanyi a kanwa don ya laushi yayi baki ɗin kayan miyar daban sai a tuka waken kamar tuwo a zuba kayan miya gishiri magi da tafarnuwa da cikorin a tafasa kuma naman kaza a yanka ƙanana a zuba a maida kayan wuta a zuba minti 15 ɓarraka ana so yayi ɗan ruwa kaɗan sai a sauke a ci. Fatima Hajiya ta ce ai Fatima ni mata zangartar da girke-girkenta masu daɗi ya zamto ko unguwa na je bana shi sakin jiki na ci abinci sosai ce ai kam Hajiya kin huta ya miƙe da kan abinci yana goge baki da ya ce Hajiya ni fa yau nisan kiwo zan yi don ziyarce-ziyarce zan yi. Hajiya ta ce to Allah ya bada lafiya. Fatima kuma ta ce bai amsa sannan ya fita misalin ƙarfe 8:30 ya dawo ya same su a falo har da Laraba suna kallon Hajiya kai tana kallon lallai kai nisan kiwo yau ai yau ɗin ziyarci sosai har gidan gogo Ramla da Turai na biyu ta ce tun samu lokacin zan shigo ta ce ai kyautu tana yi yin ƙoƙarin cewa ba kwa son zumunci sai a lokacin ya kula har da Fatima ta ɗauko abinci tana jera musu ta kiyaye gida ta son cin abinci a ƙasa take jera mai ta ce tuwo yau baki ai ta sami tun da wannan ɗan sanadin ya surfa ya ce ai na yi rita ta daga cikin abinci Fatima ta miƙe don ba ta son ya kare ta sai ta faɗa mai yadda yake buɗe busasshen akunye da miyar kabewa ɗaya kuma kunun zaƙi ne ya san yana ta ƙamshin kayan yaji yana ce yana santi Laraba ma ta ji ƙamshin nan har ya gama Hajiya ta dube na ga kana yawan tambayar Fati ban son ka yawaita matsa mata akan son sanin danginta ka ji ko ya girgiza kai ba tare da ya yi masa magana ba saboda ya san da wuya iya cika umarnin Hajiya dalilin shi kenan na son jin Fati a jikin saboda ya san boyayyen sirrinta a matsayinta na ƙwararriyar lauya zai iya amfani da dabarun da ya ƙwararwa wajen sanin tarihin duk da haka zai iya taka tsantsan ba tare da sanin Hajiya ba. Kamar haɗa baki duk matashin huɗu sun haɗu a falon Hajiya na ta hira da barkwanci na zai umarci Fati da ta rubuta list ɗin abin da take so saboda gobe zai daga zuwa Dubai. An sai dube su ciki da sha'awa yadda kowa ke nuna kulawar shi ga Fati. Ahmad ne ta zo da Arewa kuma ba ta labarin school ɗin sai juya duk na zai tsare shi faɗa abin da ke son ya ga dai kani ki ne ta faɗa sai raba gardamar da cewa ina ganin da zai kawai ka siyo mata abin da kaga zai dace da ita. Allah ya mara da lalle to ni ina tan naci ka siyo min sabon shigowar takalmin naji makaranta na yi fason raini ka amma Fatima har Allah da ake ta faɗi abin da ke so su kai dariya ganin yadda Aliyu ya yi magana cikin shagwaba tamkar yaron goyi. Hajiya ma ta yi tsaye sun gaisa kai kan haɗa kai da Fati ɗan Lela ai ka san ba ɗaya kuke ba tana jin daɗin yadda kanuwansu suke haɗa komai nasu da zaɓin su ɗaya ra'ayinsu ɗaya don haka suka riƙe yarinyar da 'ya'yansu ya kawo musu tsana ba tsangwama ba yara bare hantari sun maida ita tamkar ƙanuwarsu suka fito da ciki ɗaya.
Kyawun kulawa da suke nuna mata ya sa Fatima ta saki jiki da su sosai, ta mai da su tamkar yayunta na asali a cikin su, ta rasa wanda ya nuna mata kulawa. Kowa buri yake faranta mata rai, komai suka gani cikin siyo mata suke, don haka kullum addu'ar ta gare su ba ta yankewa ba. Matsala ba ta dame su kuma ba ta hana su samun matsala a gaba, don haka ta kwantar da hankalinta sosai. Ta shaƙu da Ahmed sosai duk da ba mazauni ba ne, amma kusan ƙarshen mako ko sai ya zo Kano. Duk ƙoƙarin na jan Fatima a jiki ya sa ko ya zo Kano yana tare da ita, yana ba ta labari ko kuma ya ɗauke ta su zagaye gari, sai dai ya tabbatar da shaƙon sosai, sannan cikin dabara ya fara buƙatar cikinta. Ranar wata Asabar da Abu Dalib da kowa a falo bai zauna, sai da ya samu kamar minti biyar sannan ya kwalla wa Fatima kira, bata fito ba kuma bata amsa ba. Ya zaton ko bacci take, sai kuma ya tuna bata bacci irin wannan lokaci. Sake kwalla mata kira ta fito a kasarce, ga alama bata so aka katse mata abin da ke ba, amma ganin shi sai ta kwashe baki. Yayi Ahmad, sai yanzu tun jiya nake sa ran isowar ka, ta ƙarasa gurin tana tambayar shi. A gajiyar hanya amsa yana duban ta. Wallahi wata shari'a gare ni jiya mai zafi, dole na bari sai yau, amma dai kin damu da rashin zuwa na, kin kira wayata ko ke baki da waya ko? Ta girgiza kai. Ai yanzu ya kawo min tun wannan zuwan da yayi. Ya ce to ya baki amfani da ita wanda zan kira. Ya buɗe baki cikin mamaki ya ce idan mu ba za ki kira mu ba, ai kira ƙawayenki ko? Nan ma ta ce ai ba ni da ƙawaye. Ce ɗauki haba dai, ko irin school friend ɗin nan wanda kuka yi ƙuruciya tare, ai ba za ki rasa ba. Ta miƙe don ba ta da amsar, ba ta ɗauko lemon kwaf da game da isasshen kaji kala irin tasu. Wai Fatima, tun da nake zuwa gidan nan baki taɓa bani fura ba, alhalin kina Bafulatana. Ta ce ai ni ba Bafulatana ba ce. Ya ce to ke mice ce? Gashi nan irin na Fulani mai sulbi da kyalli. Ta rasa wata amsa za ta bashi. Ta iya amfani da ƙabilar maman Halil batun da ta tabbatar ba ta haife ta ba, to ne yaran iyayenta na asali ba ta san lokacin ba, don haka ta ce mai ni ba komai ba ce. Ce cikin biyu dole a yi ɗaya, ko dai ke Bafulatana ce ko kuma wani. Kin ga kamar ni Balarabiya ne, shi yasa nake zolayar don akwai wasa tsakanin Fulani da Balarabi. Ishu tana duban tsirar da ya kawo musu da mayukan gyaran gashi iri-iri. Ya ji tsaki cike da takaicin rashin gano komai a game da Fatima. Ya ce ki shirya, idan na huta an jima kaɗan sai na kai ki gashi kafin Hajiya ta dawo. Mun yi waya ta shaida min sai yamma za ta dawo. Wai me yake ɗauke miki hankali ne? Ta ce wallahi na shiga intanet ne, yawo group na marubuta Hausa an wata muhawara mai zafi, shine nake son ganin ƙarshen. Kwamfuta wai za ki samu lab ɗin yaya Aliyu ce ya saki cewa ya koya miki kwamfuta? Ciki da kosawa tambayar ta ce ai tun daman na iya, tun kina hannun iyayenki kafin ki zo gidan nan. Jin haushi ta fita ba tare da cewa komai ba. Abdul tana jin haushin zarturuwan shi noya, sai sannan ya kula yi da baka tun daga shi har ta ji haushi. Ya yi tsaki ya watsa hannayen. To ina ta jin haushi to bayyana danginta mana. Har karfe 3 ba ta niyyar shiryawa, sai da aka ji da yi mata motion ba za ta fito ba. Damar dole ta fito a fara fitar da shi cikin irin ya lura nan da ke, sai ya share ya ce ki maza ki shirya kar yamma ta yi. Ta koma ɗaki kamar minti 2 ta fito cikin shigar doguwar riga mai riban cikin kalar baƙin ne mai wajen kiwo fari da adon gwaldin baƙaƙen jiki da ɗan hijabin fari iya kafaɗarta. Kamila da baƙaƙen sumurto bagala duk cikin kayan na Hajiya ta sauka Dubai aka siyo mata. Ta yi matuƙar kyau cikin shigar tamkar Balarabiyar ƙasar London. Libya ya wuce gaba, ta bi shi a baya. Hanya yake sakawa a zuciyarsa har suka isa wajen salon ɗin, sai da har cikin ya biya kuɗin sannan ya koma mota ya zo na jiranta. Da aka gama yi mata gyaran gashi sai aka yi mata menshin gyaran farta, ƙafa, hannu. Ta ƙara yi mata kyau. Ya ɗan kishin gida yana sauraron addu'o'in Ƙur'ani daga bakin Sheikh Abdul Qadir
Ganin hankalin shi na kan abin da yake saurare sai ta kwankwasa gilas ɗin gefen ya ɗaga ya sauri ya kalli cikin murmushi ya ce kar dai har an gama ta gyaɗa kai kawai ba ta yi magana ba sai da ya buɗe mota sannan ya rage sautin rodin ya rufe ta ya ce amma an yi sauran gamawa ko daman gyaran gashin ba wuya ba ta ce kawai dai ƙwararru ne amma har gyaran fara ta kafa da hannu suka yi ya kalli hannu da cikin sigar dola ya ce lallai kin yi kyau sannan ya tada mota ba gida ya nufa ba sai ya zarce askin don suka nufa wata rumfar da kowa a ciki suke samun guri suka zauna aka jera musu askin suna sha yana ɗan janta da hira har ya kalinsa kanta cikin nutsuwa ya ce Fatima na lura da yanzu wani abu na damu zuciyarki amma kina ta ɓoyewa ba kya son sani tun da tsawon lokacin kin kasa gaya wa kowa ina laifin ma ki daure ki faɗa wa hajiyar mu ko wani daga cikin mu damuwar ki nan da fuskar halin ke ciki da damuwa domin tun ranar da na fara ganin ki har zuwa yanzu cikin damuwa kike shin miki ke miye matsalar ki a rayuwar ki ko kin san na fi kowa son sanin matsalar ki haƙuri da yawan tambaya Dorina ba zan iya zuba miki ido ba ina ganin ki kullum cikin damuwa ba shi yasa nake ta bin dadin sanin matsalar ki a yanzu tambayoyi na ba suna nufin ina son takura miki ba a'a ina son sanin matsalar ki ne ko da abin da zai iya aiki akan ya dan yi numfasa na kallon ta ko za ta ce wani abu tun ta yi shiru ba ta ce kuma bai ci gaba da faɗi ba za ki kin yi fushi da ne ba akan yawan tambayoyi na kamar yadda ni ma na kasa fushi da ke akan kin amsa tambayoyi na in har ba za ki damu ba yau ma kamar kullum ina roƙon ki daure ki bani a hannun tarihin ki da asalin ki garin da aka haife ki da sauran iyayen ki domin ni har yanzu ban yarda da cewa wai ke marainiya ce ga iyayen ki to sun mutu ba dai cewa matsalar ki ce ta faru wata ta rabuwar ki da gida sai na yarda shin Ahmed wani irin mutum ne mai ɗan karantuna jin don haka lura da ganin babu mai son takura masa da tambayoyi kamar Ahmed a da kam har doki take kokin ya zagayo zo daga Abuja saboda yadda yake ɗebo mata kewa. Kokin ya zagayo daga Abuja saboda yadda yake ɗebe mata kewa da hirarta amma irin mutanen ne da suka san al'amarin yau da kullum don haka a dalilin shi ta san abubuwa da duniya take ciki ta san yadda ake sana'o'i kotu da yadda zaman kotu take to da yake Ahmed mai warware kai ne ya cewa Fatiya ya ta'amala iri-iri da ƙoƙarinsa na son jin tarihin rayuwarta domin ya damu ƙwarai da halin rayuwar da yake fuskanta hana cike ce Fatima ke nake saurare idan har da gaske ɗauke ni a matsayin ɗan uwanki kamar yadda ke ɗauke ki a matsayin ƴar uwata zuwa yanzu ya ce a ce mun yi shaƙuwar da zai ki iya gaya min tarihin rayuwarki ko da baki warware min tarihin ki duka ba ina ganin nan cancanta ke kutsura min kaɗan daga cikin labarin rayuwarki da haka ne zan sami irin taimakon da kamata a yi miki ki tuna mu masu ƙaunar ki ne irin amfani ki bar mu cikin duhu kamar har yau ba mu san wace ce ke ba kina da aure ko baki da shi budurwa ce ke ko bazaura duk ba mu sani ba shin wai ke baki san wannan ɓoye-ɓoyen ne zai iya janyo miki illa a gaba ba mutanen dama za su iya miki zargin wani gagarumin laifi kika aikata a gare su yasa ki faɗa inda iyaye kar ki zaton babu mai ƙara matsa miki a maganar ki nuna gidanku kwarai a yanzu babu amma nan gaba ko ba kya son dole tsinki na tuhuma ko hajiya da take kanawa a dame ki akwai lokacin da zai zo ita da kanta za ta tuhume ki don babu yadda za ki hajiya ta aurar da ke ka tare da yardar iyayenki ba don haka nake bakin shawara ki daure ki kokarin binta min kaɗan daga cikin sirrin ki ne kuma a matsayina na ɗan uwanki amincewa na miki alƙawarin ɓoye miki sirrin ba tare da na bari wani ya ji ba har kin daure kin gaya min labarin ki zan yi kokarin mai da ke ga iyayenki ki kai musu zan nemi gafara kafin ya fi miki idan kuwa aure za su yi miki ba kya son miji zan ba su shawara su ajiye su mai da ke makaranta idan kuma akwai auren wani wanda za ki kan shi kotu akan dole sai ya sake ki to komai ki daure ina son wannan matsalar ce ta shafi family ɗin ku zan yi kokarin sasanta ku nemi miki abubuwa in kuma gida ne ake kore ki yi kokarin ba su shawara ki koma gaban su ba su haƙuri sai mu mai da ke gaban su hajiyar mu ke ce gaba da zama kuma ki koma karatu sai dai ta yi shiru daga dogon sannan ta ɗago ta dubi hawaye ta cikin ya hana matsala ta ba ta dangi ba ce abubuwa da ke lissafa
inda a ce zan shiga damuwa har wanda nake ciki ba adalci. Haka idan za ka yi wa kanka adalci sanar da ni kuma na yi alƙawarin zan nuna miki mafita har sai na ga na fidda ke daga cikin halin da ke ciki. Cikin muryar ta ce kai haƙuri matsala babba ce don tun da girma al'amarin ta kai tunani ce in dai zan ki gaya min matsalarki ba zan damu girman al'amarin buƙata ta yi sanar da ni abin da ya fito daga ke gida duk irin halin da kika aikata a gare ku. Gado za ki ga laifukan ki san ko da mai tabbatar ko kin san ki ba. Karɓar diyar nan zan yi biyayya mishi ko da unguwar dole a yi miki kashe mijinki ko da zan iya tsaya miki a kotu kuma in biya diya ga in uwan mamacin da ta ƙara ƙarewa hawaye suka so zubo mata ta ce ni ko ki shu ban taɓa sha'awar kashewa bare mutum ban ɓoye al'amarin don wani abu ko don ba ku cancanta na faɗa muku ba a'a kawai don na ɓoye ni don ko na faɗa muku bin sha'awa ko bidiyo a cikin tarihin nawa don labarin da zan baka babu za ka tsinta mai a cikinsa. To masu sauraro anan za mu dakata sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba da subscribing. Ku biyo mu a wannan littafin domin ku za ta fara bashi labarin rayuwarta.